Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da yan uwa. Yanzu muke samun labarin cewa already mutane sun fara samun sakonni daga wato NIDDA na cewa wannan program din zai yi commencing insha Allahu 4 ga watan Disamba. Na san da yawa mutane suna ta expecting su samu ba samu ba. To abin da muka fuskanta dai tabbas akwai first batch, sannan wannan first batch din zai fara daga wato 4 ga watan Disamba, sannan kuma insha Allahu ana sa ran second batch. To amma yanzu na san akwai masu tambayar cewa yaushe shi second batch din zai fito. To wallahi babu wanda ya sani, sai dai kawai a ci gaba da bibiyar pejin, a ci gaba da duba shi wato website din don a ga application status na mutum, sannan kuma a dinga duba email din saboda a dinga keeping track na abubuwan da suke faruwa. Ko kuma wanda kuka samu Allah ya baku sa'a. So muna nan dai tare da ku insha Allahu idan an fara program din. Mu ma dai muna daga cikin waɗanda za su yi training din insha Allahu. So muna jira duk abin da muka gani da muke ganin zai taimaka insha Allahu za mu sanar kuma za mu faɗa. So Allah ya baku sa'a, Allah ya sa a yi training a sa'a. Kada ku manta na ba da link na Telegram channel. Aje akwai littattafai na kowane program, duk program ɗin da ka zaba akwai littattafansa. Aje a fara duba littattafan domin a fara rage hanya. Disamba din ayi da ɗan saura. So akalla mutum ya ɗan fara rage hanya insha Allah. Allah ya bada sa'a. Assalamu alaikum.